billahi lazi a ranar da ka ci a ranar za ka fara ganin canji a rayuwarka albarkacin manzo Allah. Addu'a wasu sun santa da kayar addu'a, wasu kuma ban san da me suka santa ba, shi yasa na zo jikinta na muku bidiyo don ku tabbatar. Idan kana so ka karya sihiri, tsafi, duk maita da iska da aljani da kowaye ne, ko me aka maka, inda ya shafi wani mahaluki ne ya maka, ko wannan makaluka tana nufin duk wani abin halitta wanda ba Allah bane wannan ya dora ma. Ma'ana a tauhidi duk abin da kaga ya same ka Allah ne, amma in ya zama akwai sila kamar mutum ne ko iska ko maye ko wani abu ya je maka, to ga abin da zaka ya karye a take, al'amuranka su dawo. Inda ka yi arziki yanzu ka tsiyace, da abin da zaka, inda ka yi kasuwa ka yi tashe yanzu babu, to ga kai in kai dan uwa almajiri ne ma da ka yi jama'a yanzu albarkacin jefe-jefe ko dalilin jefe-jefe duk ka tsiyace, ta yi wannan zaka ga yadda Allah zai dawo ma da harkokinka. Wannan sirri ne na dawo da harkoki. Wannan abu na farko da zaka yi, zaka ciri kayar addu'a guda 1000 ga su nan kala-kala. Zaka zo in ƙanana in manya kake so kawai ka ciri guda 1000. Zaka zo ka tofa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kowace zaka tofa mata akai. Zaka je ka siyo kaza, ita ce sadakar, sai ka yanka. Idan ka yanka a fige kayan ciki, kafafu, komai da komai a zubar ko a je a binne. Sai kana tofa, in ka tofa sai ka caka wa kazan nan. Bayan an fige, in ka tofa sai ka caka mata. A haka duk zaka coka kayar addu'a a jikin naman nan. A hakanta a gudanta za a dafa ta. Idan aka dafa ta san samu nan ma ka sa a rubuta maka wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura 1000. Sai ka zo ka zuba kayan haɗi da komai ka dafa ta. In ka dafa ka ciccire ƙayoyin, ka cinye tsokar naman. Idan ka cinye shikenan sai ka zo ka tattara ƙashi da ƙayoyin ka je ka binne su. Billahi lazi a ran da ka ci wannan naman, a tun a ranar sai ka fara ganin canji a rayuwarka. Na ba da shi saboda Rasulullahi.